Shahararren ɗan ta'addan nan Muhammadu Bello Turji ya samu nasarar ƙwatar manyan motoci na yaƙi guda biyu a hannun dakarun sojojin Najeriya. Mai sauraro Assalamu alaikum warahmatullah, barkanka da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙonka da idan cewa wannan shine zuwan karshen nan tamu ta farko mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin da zaran mun ɗora labarai ingantattu kenan ka same su da ɗumi su. Shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji ya samu nasarar ƙwatar manyan motoci guda biyu a hannun dakarun sojan Najeriya, inda ɗan ta'addan nan Muhammadu Bello Turji yake bayyana cewa a hali yanzu motoci guda biyu suna hannunsa, inda daga ƙarshe kuma ya ƙone wannan motoci guda biyu. Ya ƙwaci motocin ne a hannun sojojin Najeriya, inda ya ebe makaman da ke cikin motar zai amfani da su, sannan kuma ya samu ƙarin makamai kenan ya ɗebe fetur ɗin da ke ciki, inda da shi da mabiyansa suke kabbara yayin da suka samu dama suka ƙwaci motocin, kuma sannan suka buɗe wa sojojin wuta a yayin da ba su samu nasarar kashe soja ko guda ɗaya ba, amma dai sun samu nasarar ƙwato motoci guda biyu manya na yaƙi a hannun sojojin Najeriya. A yayin da daga ƙarshe kuma shahararren ɗan ta'addan nan dai Muhammadu Bello Turji bai haƙura ba, sai da ya aika saƙo a cikin wani faifan bidiyon sa da yake yawo, yake tura saƙo zuwa ga malaman Najeriya, yake kura musu wani ɗin cewa su ma su jira shi, ba iya kan sojoji yake aiki ba. Yanzu ya samu nasarar ƙwatar motoci har manya guda biyu, tankoki kenan na yaƙi, inda ya ƙone su kenan kuma yanzu, amma ya ƙara turo wani saƙo zuwa ga malaman Najeriya. Mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka ga wannan bidiyo da muka wallafa maka a comment section. Muna godiya.